يا ربنا يا ذا الكرم يا واهبا كل النعم هذا أبي نعم الأب من أجلنا كم يتعب. نعم نعم to Allah ka yafe mana duk wannan gudun da nake ina so mu gama ne saboda mu dawo kan sallan mu saboda malai ya tsawaita a nan waje amma saura ka dan barin ga ko zamu iya gamawa yace da mutum zai yi rantsuwa in bai yi wannan salatin ba to sai yayi kafara idan yayi kuma wannan shikenan wa wajahu subuki tajuddin subuki yake ya fuskantar yake cewa bi annahu man utiya biha faqad salla ala annabi sallallahu alaihi wasallam bi yaqinin saboda duk wanda ya zo da irin wannan salatin to ya zo da salati da yaqini kasancewa wannan salatin ya fito daga baki mai tsarki baki mai daraja bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk sanda kai wannan salatin kai kasancewa da yaqini manzon Allah yayi yace to wa kullu ma jaa bi lafzin ghairiha duk wani abu da ya zo da wani lafazi wanda ba wannan ba fa huwa min itiyanihi bis salati al matluba fi shakk to wannan kaga yakan zai iya zuwa ya zama daidai zai iya zuwa kuma ya zo maka da wani wato abinda ake tsoro na shakka li'annahum qalu saboda su sahabbai cewa suka yi kaifa nusalli alayka yaya zami maka salati ku ji fa sahabbai suka tambayi manzon Allah yaya zami maka salati sai manzon Allah ya ce ga yanda za ku mun salati kai kuma sai ka zo kana wani abu daban dan Allah kai mu manzon Allah salati kaga baka mai salati ba shine abin da shi ma ya ce sai ya ce qala qulu sai manzon Allah ya ce qulu faja'ala salati alayhi minhum hiya qawlihim kaza sai za san ya koyar da su yanda ake yin salatin inta wannan magana ya kare zakarahu al-haytami fi dar al-mawdud anna al-maqsud yahsul bi kulli min hadhihi al-kayfiyat allati ja'at fi al-ahadith as-sahiha abin da ake nufi duk wannan karatun da ake yi shine kai kokari ka samun makanka ingantaccen salati daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zaka dinga ibada da shi shine kawai duka manufa a nan waje duka karatun abin da yake nufi kenan kada ka zama kana ta ibada kuma baka ma manzon Allah salati ka zo ka ce kai masoyin annabi ne yanzu da ka tara musulmai ka ce ina masoya annabi Muhammad za ka kowa ya ce ga munin to amma shi da awa so da awa ne da kowa zai iya yi amma so na gaskiya yana cikin koyi ne mun fahimta ai ka auro mata ta ce tana son ka tana kaunin ka in ba kai ba sai katako sai menene sai rijiya mai kwalabe sai kafa katako sai menene amma kuma ta je ta shimfiɗawa mahaifiyarka rashin mutunci kannan ka ta zo duk sa zage su ka dawo gida ina girki ba za a yi ba ka cika ta kazanka ke baki da hankali ne sai da ce maka I love you lala wannan I love you na gaskiya ne ko na ƙarya ne shine ai wani mawaƙi ya ce law kana hubbaka sadiqan la ata'tahu da san da kake da'awan cewa kana yin shi na gaskiya ne to da da'a za a ga kana mushi saboda mene innal muhibba liman yuhibbu muti'u abinda aka sani masoyi yana ba masoyi koyi ne ba ka ganin mai san dan kwallo bai taba ganin shi ba kasar sa ɗaya ba nahiyar sa ɗaya ba addinin sa ɗaya ba yaren sa ɗaya ba kalan fatar sa ɗaya ba abin takeici fa kenan amma kuma sai ka ganshi da riga da sunan shi a baya shi kuma wallahi tallahi in zaka bashi dala miliyan 1 ka ce ya sa sunan shi a baya wallahi ba zai sa ba an tambaye wani an ce gashi yanzu kana da tarin musulmai a cikin masoyanka me za ka ce ya ce shi da ma ya san zai yi kwallo musulmi ya so shi ya ce wallahi da ba zai yi ba amma kuma kai kana nan kana san shi amma daɗin abin shine za a je kiyama mun fahimta ya maza a sashen ya ce almar'u ma'a man ahabba duk wanda kake so sai an tashe ku ranar alkiyama da shi ga ka game shi ranar alkiyama yaya akwai matsala ko to kuma sai mutum ya ce ma ni ba san shi nake ba ni kawai ina supporting din shi ne what is the meaning of the word supporting me ma'anar supporting to ni ba san shi kawai dai ni dai kawai dai ina dai kallon kwallo ne to kana dai kallon me ma'anar ina dai kallon kwallo ne mun fahimta ai ranar alkiyama an kuka haɗu da mala'ika akwai wasu mala'iku da ake ce ma zabaniyawa mun fahimta ai sanada'u zabaniya kai kana jin zabaniya ka san za a ci duka wallahi Allah ka tsare mu Allah ka kiyaye mu na'am ya shiga cikin soyayya mana ya yi aski ka ga mutum ya yi aski kawai ya yi irin nashi ya sa riga irin nashi dan kawai kwanaki sai nake ta ganin samari da gajeren wando
sai ga saurayi fa da gajeren wando sai ya samu wata jaka irin ta yan nozuri kawai sai ya sa, sai na ce wai menene wani, wai wani mawaki ne ya waka a haka. Dan Allah ka ji wani abin ta kai shi malam, abun haushi, wai an ce wai Allah ya wadar naka ya lalace, wai menene yawa raƙumin dawa ya gina gida fi sabilillahi fa, wai kawai ya yi waka ya sa jaka, sai ka ga mutum kamar wani dolo malam ya sa gajeren wando fa musulmi. Wai na tambaye wani waya za a yi sallah, wai wando biyu ya sa, wai zai yi sallah sai ya zazzago na ƙasan ya wuce gwiwa, ka gane a yi na ƙasan sai ya hau kan na saman, sai ya hau kan na ƙasan, wai sai a yi sallah a haka. Kai Allah ya kyauta. Ina ganin za mu yi haƙuri mu tsaya nan saboda zai ja lokaci kuma still ba za mu gama ba, amma insha Allah sati mai zuwa za mu kammala, saboda yana magana ne akan wato haɗa lafuzan. Gashi lafuzan da ka kawo sun inganta daga bakin manzon Allah, amma ka ɓanɓaro daga wancan, ka ɓanɓaro daga wannan, ka haɗa, ya halatta ko bai halatta ba, shi ma za mu jin idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu kammala, sai mu shiga raka'a ta uku da yanzu manzo Allah sallallahu alaihi yake raka'a ta uku. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am, akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. To Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Na'am. Al-Sam. Na'am. Karatun baya rubuwa da kyau. Na'am. Kamar yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai ya koyar da su akan abu, haka zo irin wannan mutum da ba garaje bane, fata muke mu dace da abin da ake yi. Na'am. To a taimaka a rage ta hanyar kan wadin mu faɗa. Faɗa mana mu faɗa din ya zama kamar misali so uku, sannan kuma sai mu kokari daga cikin wanda suke kula da masallacin nan
na'am ai duk abu ne na kasuwa da ake yi kuma za a iya samu wani abu na'am to wannan bai da ɗan ƙarfi eh sai ya samu kuma bai da jari a samu yadda za a samu jari eh wanda littattafan da aka sa na'am wani mafi yawancin rashin samun littattafan eh rashin rashin zaman su ne a nan wajen amma in wani zai dan saro ya ajiye ana na'am ƙarshen ta rana ɗaya ma sai da goma na'am saboda haka mu dan samu wani abu a ɗauke shi da muhimmanci yadda suke to ya kawo shawarwari guda biyu masu muhimmanci yake cewa tunda ba gaggawa ake a gama ko a tafi wani waje ba a dinga ɗaukar lokaci wajen karanta karatun tunda sabbin za su sani a koya musu kamar da yake koya musu sura a Qur'ani wannan shawarar insha Allah da yawa sun kawo ta bayan da muka wuce ta tahiyya da kuma salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma nan gaba addu'o'i da zamu cimmawa insha Allah za mu yi kokari mu ga mun yi tabbaka wannan din sannan na biyu rashin samun dama zuwa a siyo ne da kuma gani inda ake sayarwa yasa yawanci ba a mallaka ba sai ke bada shawarar cewa wani ya samu littafan ya kawo idan ya kawo insha Allah da san za a samu mutane da za su siya kuma haka ne mun fahimta sai haka idan wani ka san wani wanda yake sayar da littafai ko kuma kai kana da alaka da su ko kuma kai zaka iya siyowa sai ka siyo sai ka kawo duk wanda zai shigo masallaci in ya ga ana sayarwa to insha Allah zai siya tunda abu ne wanda ba zai gagara mafi yawancin mu ba Allah ya sa mu dace wa alaikum salam a cikin sun kana maganan wajen azkarus sabah wal masa kenan ko subhanallahi wa bihamdihi daban shine wanda zaka faɗa su 100 amma shi wannan subhanallahi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi da kalmati shi ma daban shine wanda zaka faɗa su uku ka fahimta ai azkarus sabah na'am ban gan shi ba oke subhanallahi bihamdihi ne tabbas subhanallahi bihamdihi ne na'am hadisin muslim ko subhanallahi bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati 3 marratin idha asbaha haka ne kafi ni gaskiya ya zo ne subhanallahi bihamdi sannan kuma akwai subhanallahi bihamdi shi ma mai zaman kanshi ko shine wanda ya zo shi kuma guda 100 shi kuma wannan ana faɗan shi su uku ne da asuba mun fahimta da yamma sai a faɗa mai shi kuma idan ka ce da subhanallahi bihamdi a cikin adadin azkar na sabawa masa ga ce sai da subhanallahi bihamdi adadin khalqi da me aka yi replacing din shi ba ma yin azkar sabawa masa ne ba amsaina ba shi aka yi replacing din shi da a'udhu bi kalmatin lahi tammat min sharri ma khalaq ka fahimta duka sauran ana faɗan su da safe ana faɗan su da yamma amma shi wannan da safe kadai ake faɗan shi subhanallahi bihamdi adad khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa kalmati su uku in ka faɗa shi kenan sai gobe amma da yamma kuma zaka yi a'udhu bi kalmatin lahi tammat min sharri ma khalaq shi kuma na yamman shi kuma in kai shi kuma ba za ka yi shi da safe amma duka sauran za ka yi wajen asbana sai ka canja da amsaina wa amsal mulku lillahi walhamdulillahi la ilaha illallah inda safe ne asbana wa asbal mulku lillahi mun fahimta Allah ya sa mu dace mutum ɗaya ya tambaya sai mu addu'a sallu ala nabiyil karim اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك يا ربنا يا ذا الكرم يا واهبا كل النعم هذا أبي نعم الأب من أجلنا كم